wannan kamar ai wannan shine nake dan dan mai gari ne ko kai Allah shirya Allah shirya zamanin nan yawanci aka yi ne na zai kamar yanka dutse da ke tun da nake ta yanka wannan tinkiyar ta ƙi yankuwa na yi tinkiyar ta ƙi yankuwa wani na wannan ce rasa tunkiya to ba ka zo ka samu gani marmara ka ce ka samu wannan ce marmara abokina gaba ɗaya lamarin ne ya kawai haɗa gashi a mana. wata ce kakara mata ba wai magana haɗa zafi kakara mata bane mana. ba wai magana haɗa zafi bane ba abin da nake so ga ma maganar gayan nan Wani wanda gaye muka kenan? gwargwado na kai mai ya tsere na tura uku abu yana ce na yanzu ya bi ta gwargwado kamata ya yi aje a nemo shi duk yanda je ba mu a yi ana nemo kasa shi ne kenan ya sa kake wannan inuwa gaba ɗaya lamarin da ya rikice gari ya haɗa kura yana ina mu je wajen shi ku zo mu je kai so ne ke mana kasa shi